أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا يوم masu kallo tare da sauraro kuna tare da Muhammad Tasi'u sautin zikiri a cikin wani lokaci ina jira da sallama ta gare ku, sallama ta dai musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkanin musulmi na duniya ina yi musu barka da sallah, ina taya su murnar sallah ta wannan karamar sallah da aka gabatar. Manya da yara, maza da mata, tsofaffi da matasa, wani ibada da muka gabatar ta azumin watan Ramadan, Allah ubangiji ya sa ta zama karbabbiya, Allah ya sa ta zama maqbuliya dan alfaman manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya sa mana daga cikin wato intattun bayi da aka yanta cikin wannan wata mai albarka. Allah ubangiji ya karbi ibadun mu. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Bayan haka ina son zan yi amfani da wannan dama neman nasiha da ni kaina dangane da wato kyawawan wato ayyuka da muka koya cikin wannan wata mai albarka da muka gabatar na zama watan Ramadan. Wato kada mu kasa a gwiwa, mu ci gaba da ɗabbaka waɗannan kyawawan ayyuka da muka koya cikin wannan wata mai albarka da ya gabata. Wato na fulfulu na salloli, tadawi ne na azumi, shirwa ce, sadaka ce, da dukkan dai wato sauran abubuwa da muka koya wato kyawawa. Kada mu kasa gwiwa, mu cigaba da bagawa har zuwa wato watan Ramadan ya kuma zagayowa idan Allah ya sa za mu gani, gwadon da Allah sa suna da za su gani. Idan kai kana da ra'ayin wato neman lada ne ta abin da shafi wato salloli na nafila, a kullum akwai sallolin nafila da ake yi bayan kowace sallah ko kuma kafin sallar azhar ce, lasar ce, magriba ce, isha ce, asuba ce, duk akwai nafilu da ake yi. Hatta kiyamul layl dan ana yi a kullum idan zaka iya yi. Sannan in kai mai ra'ayin neman ladan ta wato wanda shafi wato azumi, akwai azumumuka da ake yi na nafilfulu da dama na tadawi, musamman yanzu ga mu a wani wata ana son mu gabatar da situ shawwal ga wanda Allah ba iko, irin su tasuwa da ashura, irin su azumin wata da ake yi, azumi uku ne da ake na wata, irin su azumin litinin da alhamis. To gashi ne dai, idan kai mai ra'ayin neman lalata a bangar ciyarwa, a kullum za ka iya ciyarwa gwargwadon ikonka. Kowane aiki lada ba wai sai a azumin watan Ramadan ba, amma kowane wata wanda ba na Ramadan ba akwai ayyuka da yawa. Duk wani aiki da ake na lada, na neman lada, na neman yadda Allah subhanahu wataala a cikin watan Ramadan, to ana yin sa a sauran watannin. Saboda haka ina jaddada nasiha ta gare mu, yayin wa kada ka kasa gwiwa. Neman nasiha da ni kaina, mu ci gaba da ɗabbaka waɗannan ayyukan alkhairi har zuwa wato wani watan na Ramadan ga waɗanda suke da rabon za su gani. Allah ubangiji ya ba mu ikon yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.